Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Janaral Darme Abdurrahman Chani ya soma wannan jawabi ne da tuna ma 'yan Nijar cewa yau shekaru biyu kenan cif da Allah maɗaukakin sarki ya ba al'ummar Nijar damar tsayawa ga kanta domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma girka tubali na gina sabuwar ƙasa saboda farin cikin 'yan Nijar kakaf baki daya. Dangance da haka shugaban ƙasa ya ce tabbas wannan hanya da muka kama hanya ce mai kaya, hanya ce mai wahala, to amma saboda jin daɗin 'yan Nijar, kyautata halin rayuwar 'yan Nijar, bunƙasa arzikin Nijar, dole cilas sai mun yi tsaye-tsayen daka domin cimma wannan wuri. Durrimtsi duk wuya haka za mu yi, in ji shugaban ƙasa, saboda cimma burin mu na tabbatar da Nijar a matsayin ƙasa guda ɗaya, ƙasa mai cikakken 'yanci, ƙasa mai daɗin rayuwa, ƙasa mai arziki, ƙasa wacce 'ya'yanta za su yi alfahari da ita, su yi bugun gaba da ita, su yi tunƙaho da ita ko ina a duk faɗin duniya. Shugaban ƙasa ya ce daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, ranar da duniya ga baki ɗaya ta shaida cewa al'ummar Nijar al'umma ce mai ɗauci, al'umma ce mai kishin ƙasa, al'umma ce mai son daga ƙasarta ta tumbatsa da arziki, sannan ta kubce ma dukkanin wani da baibayi da kuma danniya da mulkin kama karya da turawa suka kwashe shekaru ɗaruruwa suna azabtar da 'yan Nijar da shi. Saboda haka shugaban ƙasa ya ce daga wannan ranar ta 26 ga watan Yuli kowa ya gani irin yadda turawan mulkin mallaka da karnukan farautarsu suka yi muna ca domin hana mu kama hanyar cigaban kanmu da kanmu. Bayan sun ci tura dangance da dukkanin tsare-tsaren makircin da suka yi a kanmu, turawan mulkin mallaka a ƙarƙashin jagorancin sai dai yawo da ta so ta kai muna farmaki na soja da kuma ruhe muna iyakoki daban-daban na ƙasa baki ɗaya da tauye muna kuɗaɗenmu da sauran arziki da kuma kai kawo na 'yan ƙasa. To bayan duk wannan turawan ba su daina ba, sun ci gaba da ƙulla muna makirci da sharri, sun ci gaba da yi muna maƙarƙashiya da zagon ƙasa, inda a yanzu haka ma suke nan suna ƙulla ta hana mu samun saye da sayarwa tsakankaninmu da ƙasashen duniya, ta hana mu samun hanyar da za mu iya samun makamai domin yakar sojawan haya da suke turo muna 'yan bindiga daɗi waɗanda yau muke kwashe ba daɗi da su shekara da shekara. Haka zalika suna ci gaba da ƙulla muna maƙarƙashiya ta yaɗa labarai na ƙarya domin gurɓata lissafi da kuma tunanin 'yan ƙasar Nijar dangance da wannan yaƙi da muke yi, inda aka mayar da hankulan 'yan ƙasa ga baki ɗaya kacokam akan yadda ake shafa kashin kaji ga hukumomi da sauran madahun iko na ƙasa domin ɓata musu suna da kuma hidda su sam daga cikin zuciyar 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa su tsani hukumomin ƙasa su bar basu goyon baya. To akan haka suke ci gaba da ƙulla-ƙulla. A wani lokacin za ka ce ƙulla-ƙullar da suka yi ta ci nasara, saboda kana ganin akwai wasu daga cikin 'yan ƙasa da ba su fahimta ba suna hitowa suna yada ire-iren waɗannan labarun ƙarya a yanar gizo, a kafofin yada labarai, a wuraren hira na fada, a cikin taksi ko kuma wurare daban-daban. Haka zalika suna amfani da kafofin yada labarai nasu na ƙasashen turai, na ƙasashen duniya, inda suke buga wata raskwana a gurɓata hankalin 'yan ƙasa, sai a zo a ce a ƙasar Nijar ta faɗi wuri kaza bata biya kaza ba, ƙasar Nijar a waje kaza an yi kaza, dukkaninsu na ƙarya baki ɗaya, ba don komai ba saboda kawai a buga hankalin 'yan ƙasa, a ruɗa su, a hargitsa su, a tayar musu da hankali don kas su tsaya tsayin daka su ceci ƙasarsu. Shugaban ƙasa ya ce wannan shakku da ake so a sama 'yan ƙasa a game da wannan sabuwar tahiya tamu da kuma kokowa da muka bullo da ita ta tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yancin kanta, rudanin da ake so a sa a cikin hankalin 'yan ƙasa, muna fatan ba zai yi tasiri ba, saboda a ko da wani lokaci shugaban ƙasa ya ce a matsayinmu na jagora mukan hito mu yi wa 'yan ƙasa jawabi halin da ake ciki, halin da ƙasar mu Nijar take ciki, makircin da ake kulla mata, zagon ƙasan da ake mata, irin yadda ake tauye mu, a hana mu sayo makamai don mu yaƙi 'yan ta'adda, a hana mu kuɗin mu waɗanda ke cikin bankuna, a hana mu kaza, a hana mu kaza. Ga baki ɗayansu shugaban ƙasa ya ce mun yi bayani dalla ɗaya bayan ɗaya, ba yau ba gobe ba, a kowane lokaci mukan hito, amma muna ganin cewa akwai wasu 'yan ƙasa har ila yanzu waɗanda
ba su fahimci yadda ya kamata su tsaya tsayin daka su ceci kansu da kansu ba. Shugaban ƙasa ya ce, hakika na sani akwai 'yan ƙasa 'yan Nijar da dama waɗanda suka sadaukar da kansu ga ƙasarsu, suka tsaya tsayin daka suke gugurmaya fi sabilillahi domin ceton ƙasar Nijar. Komi dare komi rana, komi zahi komi sanyi, a tudu ko a rahi, ya ce waɗannan 'yan ƙasa a tsaye suke. A daidai wannan gabar shugaban ƙasa ce ina amfani da wannan dama domin jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar, waɗanda kowa ya sani a faɗin ƙasar nan yau sun nuna bajimta, yau sun nuna zarumta. Waɗannan jami'an tsaro na ƙasar mu Allah maɗaukakin sarki ya biya ku, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Abdurrahman Chani. Allah kaɗai ke iya biyan ku irin jan ƙoƙarin da kuke yi domin al'ummar Nijar ta kwana lahiya ta tashi lahiya. A yau a cikin wannan gugurmaya da muke yi a Nijar za ka iya zagayawa ko ina hankali kwance, saboda jami'an tsaro sun tsaya sun tsare ƙasar nan cikin jajircewarsu ne yau 'yan Nijar suke cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali, har ma wani ya samu damar zuwa a cikin ɗakinsa ko biro ya shiga yanar gizo ya rubuta abin da ya ga dama yana aikawa a ko'ina domin gurɓata hankalin sauran 'yan ƙasa da ke zama cikin ƙoshin lahiya da kwanciyar hankali. Amma duk da haka dole tilas, in ji shugaban ƙasa, ya kamata mu dawo mu duba irin makirci da zagon ƙasan da su waɗannan maƙiya namu suke ci gaba da yi muna a nan cikin gida da kuma ƙetare. Me yasa haka? Yaya suke yin shi? Wani tasiri yake yi akan al'ummar mu? Dukkanin waɗannan tambayoyi ya kamata mu yi su. Saboda mi? Saboda ba komai ba yasa suke wannan, son suke mu dawo gidan jiya noman goje. Tsarin da muka zo da shi na gina Nijar sabuwa, tsarin da muka kawo na sake sabuwar tahiya da sabon salo na jagoranci a Nijar saboda 'yan Nijar su gani a ƙas, to shine ba su so mu zartar, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Abdurrahman Chani. Ya ce saboda sun san idan suka bar mu muka aiwatar da wannan tsari muka tabbatar da shi, to duniya kaf za ta shaida cewa lalle mun zo mu yi aiki dan ƙasa. Amma idan aka hana mu, aka tauye mu, duk wata hanya, duk wata kafa da za mu iya samun wani alherin da za a tafiyar da aiki, aka toshe, aka ruhe, aka danne, aka ƙi mu samu mu aiwatar da tsarin namu, to shi kenan za su koma dabra su yi guda su ce ai dama mun gaya muku, ba za su iya ba. To akan wannan tahiya suke. Saboda haka yau 'yan Nijar ina kira gare ku, in ji shugaban ƙasa, kowa ya shiga taitayinsa. Saboda mi? Saboda a halin da ake ciki yanzu ba mu da wani zaɓi ko ɗaya. In ma muna da zaɓi guda biyu ne kacal suka rage mana, in shi shugaban ƙasa. Zaɓi na farko shine mu yada makamai, mu bar komi, mu dawo gidan jiya noman goje, mu maido turawan nan, mu maido demokarasiya, mu maido kaza, mu maido kaza, mu bar musu su jagorance mu kamar tumaki yadda sun ga dama su yi da mu. Arzikin namu su wawashe su tai da shi, komi namu su mallake, su maida mu bayansu sai yadda suka ga dama da mu kawai za su yi. Wannan ko idan muka yi haka mun cuci zuri'armu, mun cuci Nijar, kuma illahirin 'yan Nijar da za su zo a nan gaba shekaru dubbai ko ɗaruruwa masu zuwa ba za su yahe muna wannan ba, in ji shugaban